Waiwa a ce ki kuma mai na tare miki ke, kin takura wani rayuwa ta, kina ta cutar da ni. Waiwa a ce ki waiwa a ce ki kike takura mini a barci na. Kwanta kikan razana mini tunanina. Na gaza ganewa barazanar da kike yi guna, kullum burin ki sanya raina yayi guna. Wai shin wace ce mutunce bake koko aljana? Don Allah ki kyale ni dare mahutar sanyin raina. Kin sami ni dokoki masu tsauri kar na tsallake, ina ƙaunar mu daidai a da ita a nan take. Duk wacce take raina na cire ita shi ne za a ta sake, amma kuma inda ki wallahi sai ta sa na a rana. A raina abu ni ban gane ba, da wacce nake kauna ake ba a mutunce ba ki duba. Ta ya an yi bai kona kina so ki sani cikin fargaba. Ta ce mini kai ka tsaya akwai wani kashe ina babba. Da kabar waka dan na fuskanta a mata suna jin muryarka, ni kuma ba na so kowa ya ji mun muryarka. Har zan ce a'a ta sai tun wuka daidai kaina. To na ji dokar ta amma guda ɗaya zan ɗauka, sai ta ce mini wacce ce ko hankali na zai ɗauka. Sai na ce mata na yarda a dokar ta ni zan bar waka, kawai ni burina ki bar mini wacce aka yi bai gona. A samsam ba ta la'amunta ba, kawai na ba umarninta in na yi matsala ce babba. Wacce kake son ma ita ma tana matsala babba, ka ce ba ka same ta za ta ba ka duk labari ina. Sai na je gidan su rabin raina domin a kira wuta in ji ita na irin matsala na. Ganinta na tura awa ya ce da ni ta ki ta yi magana, kuma ya ce ni ne mai sauraro na ka biyo ni gaba.